Assalamu alaikum wa rahmatullah guys, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin Sinbad Network. So kamar da kuka sani, so na gaya muku Sinbad sun yi update da dama, so kuma akwai muhimman abubuwa da ya kamata a ce duka mun yi. So amma yanzu ina yin masu ɗan muhimmancin a ciki. So before a ce mun ci gaba, already dai za ku ga cewa ga balance ɗinmu, ga abin da muka tara, ga abubuwanmu. So yanzu bayan mun tura KYC yana under review, za mu zo mu yi email verification. So gashi nan sai mu zo mu danna, za su tura mana code zuwa kan email ɗinmu. So sai mu zo mu ɗauko wannan code ɗin da suka tura mana, sai mu saka shi a nan. Kun gane? So bari je in ɗauko code ɗin. So kamar yadda kuke gani, so bayan mun gama mun zo mun jona, gashi account ɗinmu za ku ga yayi verify. So wannan shi ake ma Gmail verify, sai kuma ka jira under review da zai sauka akan account naka. So bari mu duba wasu muhimman abubuwa, bari mu fita mu sake dawowa. Za ku ga so account ɗin namu ya canza, kuma za ku ga in bai baka daman da za ka iya wato claimant ba, ko kuma ka danna ya fara starting. So abu na farko za ku ga start seal, ga kuma collect wancan games ɗin. So anan za ku ga ya baka pending. So duk waɗannan abubuwan in ka yo ƙasa a cikin Sinbad ka ga ya baka pending, so you need to wato ka yi start ko kuma ka yi updating, ka yi follow. So za ka yi follow ɗin su a Twitter, za ka yi follow ɗin wato dukkan handle nasu. So wannan handle ɗin nasu da baka yi follow ba shine yake sa maka account ɗinka baya tafiya. So za ka zo ka yi follow ɗinsu a Telegram, za ka zo ka yi follow nasu a cikin wato Twitter. So duk wanda ka zo ka taɓa na, in muka dawo za ku ga cewa yanzu mun taɓa na Telegram. So da muka koma directly kun ga already mun yi join kenan. So ya ba mu good. So waɗannan duk wanda account ɗinsa yake ba shi irin wannan matsalar, idan ya shigo Sinbad nashi zai ga cewa bai ba shi dama ya taɓa start, bai fara mai mining automatically. So dole ne sai ka zo ka yi wannan abubuwan. So rashin yin wannan abubuwan shine gaskiya umul aba'isin da za ka ga wato account ɗinka baya tafiya. So da zaran ka zo ka daddanna waɗannan abubuwan kamar yadda kuka ga ina yi step by step, so zai ci gaba, zai kuma yi wato zai baka dama so ka ci gaba da starting, ya dinga tara maka. So already idan baka yi bane za ka kalli cewa ga ka kana ciki amma baya maka mining. So me ke faruwa? Saboda sun yi update. Saboda Sinbad a kowane lokaci suna yin update, amma yanzu abu mai mahimmanci shine wannan update ɗin na withdrawal da yana dab da farawa. So kuma a yi connecting ɗin wallet. So amma duka wannan abubuwan in baka zo ka taɓa su ba, zai nuna maka wato ba zai maka starting mining ba. Ma'ana ba zai dinga tara maka ba. So don haka dole ne za ka zo ka danna duk wani abu da suka kawo maka a nan. So in ka danna shi, ko da baka yi download ba, yanzu wannan app ne sun ce in yi download amma ba zan ba. So kawai zan fita in koma back. Kun gani? So sifili gashi komai nawa yayi. So still yanzu zan zo in danna in ce ina son ya fara min mining. Za ka danna start seal ɗin nan kamar yadda kuke gani, start seal. Kun gani? Kun ga gashi already. So za ku ga cewa yanzu ya fara yi min mining, gashi nan ya fara tafiya. Kun gani? So kun ga gashi ga point ɗina, ga kuma games ɗina, duka su guda biyun nan suna tafiya. So wannan shine hanyar da za ku bi ku iya amfani da wato Sinbad idan ba ku yi upgrading na email address naku ba. So kowa ya je upgrading na email kuma ya updating app nasa. So wanda insha Allah shi ma muna sa ran akwai alheri a cikin Sinbad ɗin nan, especially ma yadda suka ba da dama ai KYC. Kuma muna sa ran withdrawal ma zai fara nan kusa ba tare da daɗewa ba. So don haka kun gani yanzu na taɓa withdraw, ga wajen transfer gashi sun nuna man is coming. So menene yasa ba zai ba? Saboda KYC ɗinmu bai zama successfully ba. Sai sun yi approval na wancan KYC da muka tura before mu dawo mu yi ganin wato withdrawal da yanda za a iya cire shi wannan direct into wallet. So za ku ga cewa direct ana iya converting ɗin shi into USDT da dai sauransu. Kamar yadda na faɗa muku da Pi, da Sidra, da Sinbad duka suna da alaƙa, suna da partnership. So kada a manta da na subscribe, like, share.